Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Cikakken rahoto da bayani game da yanda jarumi Adam A. Zango zai sanya wannan yarinya Ummi Rahab a cikin sabon fim ɗinsa mai suna Farin Wata. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi masana'antar Kannywood gami da Arewa baki ɗaya. Bayan ya taka da ita a fim a matsayin 'yarsa, yanzu kuma zai taka da ita a matsayin matarsa. Wannan yarinya wadda aka fi saninta da Ummi Rahab, wacce a shekaru kusan 10 da suka wuce, ta fito a wani fim mai suna Ummi Na, wanda a cikin fim ɗin jarumi Adam A. Zango ya fito a matsayin mahaifin wannan yarinya, inda wannan kyakkyawar yarinya ta taka rawa a cikin fim ɗin matuƙa, duk da cewa a lokacin tana da ƙarancin shekaru sosai. Amma tun bayan wasu fina-finanta sai aka daina jin ɗuriyarta gabaki ɗaya, har wasu suka fara tunanin hakan yana nuni da cewa ko ta janye hannunta daga cikin harkar fim gaba ɗaya. Sai kawai ga ta a cikin wasu zafafan hotuna da jarumi Adam A. Zango ya saki a cikin shafinsa na Instagram, inda aka fitar da fim ɗin mai suna Farin Wata, wanda jarumi Adam A. Zango zai fito kuma a matsayin mijin wannan yarinya da ya fito a matsayin mahaifinta shekara 10 da suka wuce. Inda hakan ke nuni da cewa Ummi Rahab ta dawo harkar fim, ta dawo sabuwa gal a wannan karo, a matsayin budurwa ba dai 'ya ba. Ya kuke ganin wannan lamari na wannan yarinya? Anya kuwa jaruman cikin fim suna da kunya kuwa kuma za su ƙyale yarinyar nan ta ci gaba da rayuwarta a matsayin budurwa wadda ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba? Kuma mai yasa iyayenta suka sake ta a hannun gurɓataccen hannu da mutane suke raɗe-raɗi a kansa, wato Adam A. Zango? Kuma ba sa tsoron rugujewar tarbiyyar wannan yarinya tasu? Wannan shine ƙarshen ƙaramar tattaunawar da jaridan Blueprint da kuma Idon Mikiya suka yi game da dawowar wannan yarinya cikin harkar fim, wato masana'antar Kannywood. Mai sauraro kar ka manta kana tare da tashar Hausa Studio, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye musamman da suka shafi masana'antar Kannywood.